ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على محمد يا ربنا. ولا تقل لما قتل في سبيل الله أموات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل هم أحياء ولكن لا تشكرون. ubangiji da ke cewa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi hum amwat. Abu ƙara cewa ga wanda aka shahidantar da su liman yuqtalu fi sabilillahi, wanda aka shahidantar da su a hanyar Allah hum amwatun su matattu ne. Abu ƙara cewa haka bal ba haka ba hum ahaya su rayayyu ne walakin la tashkuruna, sai dai kuma ku san abin da ya faru a gare su ba. ba ku san abin da ya faru a gare su ba. wani la ta kulu liman yuqtal fi sabilillah, da ya ce ainihin karku ƙara ciya ga wanda aka shahidantar da su a hanyar Allah. Hazil aya wannan nazala ne fi qatl badr, ta sauko ne a wanda aka je su ranar yakin badar. wa kana al-maqtul min al-muslimin 14, ya kasance wanda aka shahidantar da su ranar yakin badar mutum 14 ne. sittatu min al-muhajirin, mutum shida daga masu hijira, musamman ya ce milar ansari, mutum 8 kuma daga mutanen madina. don ma ƙalar mushrikuna, sa'ilan da mushrikai suka ce wani munafiqun da munafiqai haula ya karmatu wa rayya'u ala anfusihim hayatad dunya, suka ce waɗannan sun riga sun rasu, sun tozartar maka su ga rayuwa irin na duniya, suna cikin ganiyar jin daɗin duniya. Ana cikin ganiyar jin daɗin duniya kawai ka ji an kashe ka. Ka dakata ka rika shan daɗin duniya kan kawai ka je ka tozartar da rayuwar duniya kawai a sashen jantar da kai. Wani suka ce wannan sun riga sun rasu, sun tozartar maka wannan su kawai rayuwar duniya, gashi ne yana cikin kuɗin shi, yana harkokin shi, daga ya faɗa wannan abu. Wannan za ta da jin daɗin duniya, wakar da hausa da ana wuce matu alamar baci Muhammadu. Sauran su bisa yadda Muhammadu, wannan zalatin ayatu sai Allah saukar da wani ce to kaka ƙara cewa. Kaku ƙara cewa ga wanda aka shahidantar da su a hanyar Allah su matattu ne. Bar wannan magana su rayayyu ne, walakin la tashuru. Allah saukar da wani abun a amma ta su mata kaka ce masu matattu. Sharar mufassir bi zalika inna amwatan khabaran lil mutadai mahazu. Wal jumla jumla fi mahallin nasbi maqul li qawli wal ma'ana yahrumu qawlu zalika. Wannan maganar da kuke faɗa cewa matattun nan to wannan ya haramta. لشهيدي قائل شهيدي لأنه ليس بموت مجمع متوى بني حقيقة وإنما هو سد انتقال من دار القدر إلى دار الصفا وتبادا من بسيدي وتعالي شراتا عن جدا نقرباتا شين دنيا إلى دار الصفا يزوى جدا ذلكي كنا ومن دار الحزن لجدا بكين تكي إلى دار السرور يزوى جدا فرين تكي ولو لمن يقتل في سبيل الله فهم شهداء وسنة شهيدين وسنوا بذلك عن بشيط دهاكا لأن أرواحهم saboda rayukansu shahidar Darussalam, ana ce masu shahidai saboda rayukansu ta riga ta halarci Darussalam, rayukansu ta riga ta tadu da Darussalam, da guroja da fitowar nasa min albadin daga jiki, a wuli annal mala'ika ta shahadu lahum bi nasarihi, ko saboda mala'iku suna shaidan sa gare su da nasarihi da ainihin wato ainihin taimakon su da dinin Islam, suna halatta su yi musu shaida, mala'iku za su yi musu shaida. Abin da yasa ake ce ma shahidai saboda cewa dan me yasa ake ce ma shahidai saboda cewa su rayukansu ta riga ta sadu da Darussalam, ko kuma saboda ainihin cewa mala'iku za ta yi masu shaida a ranar tashin alkiyama, saboda ya taimaki addinin musulunci, ya tsaya daka ya ba da kanshi, ya ba da gudunmawa ga musulunci, ko kuwa saboda ranar sallar jana'izar nasu mala'iku da za su sassauko su a sallar jana'izar da su. Wadda balba ka mun haya su rayu na hayatul hurriya
ita ne rayuwa idan na lahira bil jismi da jiki wa ruhi da rai laysal ka ya ta halar duniya ba irin rayuwa na duniya bane la shi ya da ba mai ganin ta illa halul akhirah sai masu lahira wa man qasaballahu da wanda Allah ke ulbi da la ilaha da zanka akanta wa za huwa taqiq wannan shine tsakankancewa ila ballan man qala inna wa haya'un bir ruhi sabani wanda yace sura yayu ne bir ruhi da rai kawai bakar kawai bir ruhi da ne kawai bakar kawai haka lianna saboda cewa shi yuradda ana raddi gibi an kana kullu insanin hayyun bir ruhi saboda kowane mutum ai raye ne da ainihin ruhi musulmi ne kane kasance au kafiran ko kafiri ne la dama bana'ir ruhi saboda ainihin ruhi ba bana'i wala maziyata lil shahidi ala ghairi to kaga in ya zama haka ne to ai kaga da shahidi da wani sa ai ba bambanci kenan wazil hayatu wannan rayuwa hakikatan hakika ne wa inna ma khurujur ruhi fitawar sa intiqalin min dari ila ukra sande fitowar nasa min darin daga wannan gida ne zuwa wata gida kuma za a tashi a wannan gida a koma wani gida wahiyya maziyatun daraja ne min mazayil anbiya daga darajojin annabawa wala yuqalu ba za ce innahum sawu sun daddace su ba wa hikimata adamu ta gasilin shuhadai hikiman kuma wanke wannan na shahidai ya kama wanzu wannan da dami hijinan nasu li yashhadu lahu yawmal qiyamati saboda ya shaida gare su ranar tashi alkiyama lima bil hadisi saboda abin da zuwa cikin hadisi kenan zamiluhum bi siyabihim rufe su da ainihin tufafin nasu a launin dami launin kalan ya zama kalan jini wa rigul miski dan shi kuma irin ganshin almisiki ne rufe su da rigunansu kar ku sa masu wani abin da ba irin wanda za su yi a cire riga ne a mashi wanka ba a da rigar shi kawai za a sa shi za ta shi nan tashi alkiyama ga launin shi launin jini amma kanshi irin ganshin almisiki ga jinin kawai na ta kanshi kamar almisiki wamma ta gaisar anbiya'i amma wanke annaba kamar idan annaba suka rasu ana masu wankan gawa ta abdin wannan ibada ne a wata shari'a ko shar'antawa ne wala ta kula al-ardu a jasadar shadai sannan kuma jikunan nan na ainihin shahidai kasa ba ta cin nasu wa amma mabalan jihadi amma mabalan jihadi wal mujahidin da masu jihadi bakar qala ta'ala hakika Allah da kiyaye ya yi allazina amanu ya kunna gaba da gaskiya ra'adullahu shin bana shiryar da ku ba Allah tijaratan tunjikum min azabil alim da wani kasuwanci za ta tsere da ko daga azaba nan da kenan tu'minu da billahi kuma da gaskiya da Allah wa rasul da manzansa wa tujahiduna fi sabilillahi ku jihadi a hanyar Allah bi amwalikum da dukiyar naku an fusukun da kawunan naku zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna wannan ya zama bi a gare ku dan zama kun sani kenan ya gafara lakum Allah zai gafarta muku zunuban naku wa yadkhulukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar ya shigar da ku wata aljannatai wanda ƙoramar guda hudu suna gudana ƙarƙashin garukan nata ƙoramar zuma da ƙoramar ruwa da ƙoramar giya da ƙoramar nono ga ƙoramar nono kundum ga ƙoramar zuma kundum ga ƙoramar giya kundum ga ƙoramar ruwa kundum da kajan ce ƙorama ba wai rafuka ba ne a'a teku ne gashi ne ya kai ya dawo ga tekun giya ga tekun zuma ga tekun ruwa ga tekun giya ga tekun nono wa masakinin tayyiba da kuma zaune wanda ke masu daɗi kenan bai jannati adalin a cikin aljannan zama kenan zalikal fawzu wancan nan ka shine babban rabo zai mai girma bil hadisi ya zo a cikin hadisin Abi Huraira daga Abi Huraira da Allah kara masa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kala lamman Allahu liman kharaja fi sabilihi Allah ya mu ce ga wanda ya fita ta barkin nasa la ya karju ba zai fitar da shi ba illa jihadin sai dai jihadi fi sabili a hanya na wa imanin bi da kuma gaskanta da ni wa tasdiqan bi rasulil gaskanta da manzo da huwa alayya alamin Allah da ya ce to wannan malamunci ne a gare ni nayi mashi limana an da gulhul janna ko dai shigar da shi aljanna aw arju'a ila makani ko dawo da shi zuwa garin maskani gidan nasa allazi karaja wanda fita gare shi minun gare shi na ilan mana da halin kasancewar shi na samun abin da ya samu minar ajal daga lada a ganimatin ko ganima wallazi nafsu muhammadin biyadihi na rantse da wanda ran muhammadu ke ga ikon nasa ma min kalamin babu wani mikantawa kullum wa zai mutum yake bi sabila tabarkin ubangiji babu wani kojewa da za a koje ka a hanyar Allah duk wani kujewa da za a yi maka da wani mikantawa da za a yi maka da wani kujewa da za a kuje ka a hanyar Allah illa ja yawmal qiyamati kayati ya zo ran tashi alƙiyama kamar yanayin nan nasa yana kulima lokacin da aka kuje shi launuhu launin dami launin sa irin launin jini ne rihul miski rihu miskin ga kuma kashin shi almiski ne wallazi nafsu muhammadin biyadihi na rantse da wanda ran muhammadu ke ga ikon nan nasa
laula mushaqqa alal muslimina ba dan kan tsananta bisa musulmi ba ma qatu khilafa sariha da ban zauna bayan wata rundunar yaƙi wanda take tafi yaƙi ta gazo bi sabilillah ta je ta a hanyar Allah abadan hal abada walakin la ajidu sa'atan sai dai ba zan samu yalwa bane ba hamiluhum balle dauke su to idan na fita kowa zai ce zai fita kuma mu ba mu da ababen hawa da za a hau kaga banda domin cewa zan tsananta musulmai ba to baya da ba a ce wata rundunar yaƙi ta je ni ina zuwa Allahu akbar. to idan na ce na tafi to kowa ba zai tafi Kauce. to kuma in na tafi in na ce kowa zai tafi to ba kowa zai samu dokin da zai hau ba wani garin ba zai waje a ƙasa ba Allahu akbar. to shine sai a ɗiba wajen mutum 40 sai a ce su je su yaƙi ba a ɗiba wajen mutum 400 amma idan na ce ni zan tafi to ba wanda zai zauna kowa tafiya zai to kuma wani lokaci mutane wajen kusan 1000 ga ba dawakai ga karancin dawakai to kan aka ce haka wani zai ce zai je a kafa to kaga wani je a kafa nan za a takura mashi wani yaƙin wurin za a tafi can wajen gaba da Lagos ne to a ce za a je a kafa ya za a yi ka je Lagos a kafa kuma kafin ka kai ka gaji ka je Lagos a kafa ka je ka yi yaƙi a gani gajiyar takawan ba kawai zai gajiyar da kai abin ka kai kawai wahalar tafiya ya zo da kai ka gani to ba da wakil da za a je garin da nisa inda ko kuma gaje ta ƙasar Enugu a ƙasa ina za ka iya zuwa Enugu a ƙasa kana ganin a mota ba ana tafiya a wajen kwana a uni ka gani to za a ce ka ja ƙasa saboda haka ba kowa zai mana dawakan da ake tafiya ke da su wasu isa ba sai a ce a samu wasu da masu addu'a su ji Allah ya bada nasara to shi yasa ba dan haka ba da sai ni ba zan zauna a wajen da yake ta tafi ba a hanyar Allah saboda haka ba ni da yalwan da zan dauke su ne kada a ji juna sai ta ba samu yalwa ba wai shi ko alai ma ya takallafu hanni su kuma idan aka ce na fita ba su fita ba sai ga sun kama kuka da zaran annabi ya fita wani bai je ba to sai ya kama kuka ni na fita suna zaune a gida wanda suke gidan nan wanda suke nan za ga suna ta kuka ne da annabi ya fita muna zaune a gida to zaman gidan ba zai musu daɗi ba to dole nake daurewa a raba a ce su tafi mu mu daɗi wata ran sun dawo su kuma su ma su tafi to haka ake daure amma in ka ce na fita to ba su fita ba wanda ba su fita ba za su yi ta kuka ne za su yi ta kuka ne wallazi nafsi muhammad biyadi annabi ya ce na rantsa da wanda ran muhammad ke ikon nasa da wadattu wallahi na yi guri ni ya gazo ne yaƙi fi sabilillahi hanyar Allah ba kutalu a shahidantar da ni sun ma gazo sannan ƙara yaƙi wa kutalu sannan ƙara shahidantar da ni sun ma gazo sannan ƙara yaƙi wa kutalu sai a ƙara shahidantar da ni rawahu muslim wal buhari muslim da buhari suka rawaito wannan hadisi wa lafzu lafazin buhari wallazi nafsi biyadihi na rantse da wanda raina ke ga ikon nasa lawa dutta wallahi na yi guri ni kutalu cewa ni ana shahidantar da ni fi sabilillahi a tafarkin ubangiji ya sai a raya ni sun ba kutar sannan a ƙara shahidantar da ni ba haya sai a kuma ba haya sai a ƙara raya sun ba kutar sannan a shahidantar da ni ba haya a ƙara raya ni sun ba kutar sannan a ƙara shahidantar da ni wani daga ainihin abi huraira Allah ya ƙara masa yarda ƙila ka ce ya rasu da Allah wa ma ya dalil jihada fi sabilillah menene ke daidai da jihadi a hanyar Allah azza wa jalla mai girma da baya kala ce la tastadiuna ba za ku iya shi ba wa adwa ne suka kara mai ta gare shi marrata ne shuri guda biyu aw salasan ko kullu zalika dukkan kowanne ya koli ya ce la tastadiuna abin da zai daidai da jihadi ba za ku iya shi ba jihadi shine za ku iya amma abin da ya kamata shi ba za ku iya shi ba wa qala fi salisati annabi ya faɗi a cikin karuna ko masalal mujahidi misalin mai jihadi fi sabilillah tabaraka wa ta'ala kamar masalal sa'imi al-qaim kamar mutumin da yana yin azumi ne yana tsayuwa kuma alƙaniti bi ayatin lahi yana ta ibada yana kunuti da ayoyin Allah la yaftaru an min salatin wala siyamin bayan ki daga barin sallah da azumi hatta rajal mujahidu bi jihadi har sai ya dawo bisa bila tabarka ubangiji ka tsaya kana azumi kana sallah ka zauna ka dinga yin azumi ka dinga yin sallah ba za ka daina azumi da sallan nan ba har mai jihadi ya kaga ba za ka iya ba ka zauna gida ka dinga sallah da azumi ba za ka bar wannan sallah da azumi ba har mai jihadi sai da tabarki ubangiji yake sarki saboda ka kuce masu su wayannan matattu ne su rayuwa da ubangijin nasu arwahu rayukan nasu ya wasila a cikin balkotan nan da diyarun tsuntsayin tasrahu da take yawa ta fil jannati a cikin aljanna ai su shadi daga ga hadisi bi zalika rayukan nan na shahidai
tana cikin bole koto ne da tsuntsaye tsuntsayen fa ba wai tsuntsaye ne ba kamar jirage ne an sa ruhinsu a wani jirgi ne yana wuta a cikin aljanna kawai za ga jirage ne kawai tana ta yawo a cikin aljanna tana ta yawo a cikin aljanna tana ta yawo a cikin aljanna wannan tsuntsayen inda ka san jirage ne kawai ka rayukansu a cikin aljanna suna cikin jirgin ana ta yawo cikin aljanna suna kalla abin da ke aljanna ga aljanna nan kawai fili ana ta yawo da su a cikin aljanna la hadisi bi zalika saboda hadisi da aka rawai baraikan na nasu fi hawa sala cikin babban lokoto ne da ɗorin tsuntsaye nan ba tsuntsaye ba ne a wasu jirage ne kawai bai ya kal haudaji kamar haudaji ne la hagare ta wa amma arwahul mu'minina amma rayukan mu'mini almudiyina wanda suke da gairar shuhada wanda ba shahidai ba mutum ta yi tana nimtuwa kharij aljanna suna giwa aljanna kenan yamiriha da yana hasken karshen da na aljanna wa ma'awa hal barzahu amma makomanta barzahu ne wa amma arwahul usat amma rayukan ba sa ba ubangiji wal kubara kafirai fa hiya masjunatun ta za ta a cikin kurkuku na kabari la ta tasarrafu ba la ta sarrafu la ba ta sarrafi gare ta wa amma rawahul anbiya'i amma rayukan annaba fa warada wanda ya zo a cikin hadisi anna tawi ila qanadil tana zuwa ga wani qanadilin fitilla wani lantarki mu'allakata birata bil arshi fil jannati al janna wa amma rawahus sigarul mu'minina amma rayukan na kananan mu'minai jirajirai wa bil janna yana cikin aljanna fi kabalati ibrahim wa sarata a cikin rainan na annabi ibrahim da saratu jirajiran mu'minai wanda suka rasu to suna cikin aljanna ne suna cikin rainan annabi ibrahim da matarsa sai da saratu amma rayukan annabawa wannan ya rato an ce tana zuwa cikin wani lantarki a abilata rashi kenan a cikin aljanna da annabawa da manzanni da manyan waliya kadamu daga wasu rayukansu ana rataya shi tana taruwa zuwa ga wani fitilla wanda fitillan yana cikin al'arshi ne ga kuma al'arshi ai sama aljanna ne shi su manyan suna cikin aljanna ne dole ko annabi ya rasu zunnan take kawai sai aljanna na'am take sai aljanna su annabawa da manzanni da waliyai sun fi suna saman shahidai ne su saboda hidimar da suka yafi na shahidai suna gaban shahidai su kowa shahidai bane amma sun fi shahidai ولنبلونكم بشيء من الخوف Allah da ke ce za mu jarraba ku da wani abu daga tsoro liladu makiyiki na waljoyi da yunwa alƙadi za a samu fari a bayan ƙasa wani ƙasar minan lamwali da tuya daga dukiyoyi bil halaki da halaka wala an bisa ga rayuka bil kadari kisa wasu ta mutu da mutuwa wala murara da cutuka wasu samarati da diyan bishi bil jayi da jawha da aka biran da mu ba ku da za mu jarraba ku wa nazar mu duba tasbiruna shin za ku yaƙuri ne amla ko ba za ku yaƙuri ba wa bashirin sabirina ka albishir ga wanda suke haƙuri alal bala'i bisa bala'i bil janna da ina aljanna da masa albishir cewa za su samu aljanna saboda haka za mu jaraba ku wani wani na bilokun allah mu mafiya lil qasmi mahzun ai wallahi mun rantse da allah ce wallahi na bilokun za mu jaraba ku wa nablu wannan jawabinsa باللام دلامي والنون دنوني لكونه مضارعا saboda kasancewar fi'ili mudari'i ne musbitan mustaqillan wal ma'ana la ta'tibirakum za mu jaraba ko ayi hal mu'minuna ya ku menene ma bil hadis ya zo a cikin hadisi ad-dunya sajidul mu'mini duniya kurkukun mu'mini ne wajen natil kafir aljannan kafiri ne ay walau kana al mu'minu bi gayati na'imiha ko da min ya zo a cikin gayan iman iman nata wal kafiru kafiri kuwa ya shaidi raikiha yana cikin mafi tsananin kwancin da nata saboda haka idan mumini a duniya yana gidan yari ne kafiri ko yana aljanna ne ko da shi muminan yana cikin daular duniya to da ila wannan daula abu na saba da aljanna kamar yana gidan yari ne shi kuma kafirin ko da yana cikin tsananin kunci to duk da haka dai yana cikin aljanna da wurin shi domin wancan kuncin ta nan ka wannan kuncin Allah ce za mu jaraba ku da ainihin wato abubuwa da yawa tsoro na maƙiyi to saboda haka wannan tsoron da ake fara waɗannan to kaga ainihin dama za a ga su mu'mini a duniya suna tsorace ne ana ba su tsoro ana firgita su to dole za su yi ta hakuri da wannan addini nasu saboda rauni da suke da shi su ko kafirai suna da ƙarfi don haka na jaraba ku da yunwa
ونقص من الأموال وقال بريك وهو بالأصل يتخلف المقر لكن المسمى هو سبب في الجوع rashin zuwa sama ko dalili na yiwa fakar fassara sha bi sauya kiga fassara ba dalilin nasa wa naqasa min al-amwali da kuma tawaya daga dukiya bil halaki da halaka wal anfus da rayuka bil qatl kisa wal maut da mutuwa wal amrad cutuka was samar da bishi bil jawahi da jayoha gonan da ake buhu dari kaga bai wuce an samu buhu 5 ba kaga an samu ja'iha saboda ruwa bai wadace ta ba an jarraba fa gani gona ana dura buhu 500 600 sai ga lokaci bai wuce a dora guda 40 ba saboda rashin wadataccen ruwa to kaga an samu jayi hakira ko kuma ga ruwa ya zo amma an yi rundunan fara ta zo ta cinye gona ta cinye fara ko kuma ainihin an samu shebe ya yawa a cikin gona saboda haka duka jarba mu gida yake saki na kuma ban jamu jarba ku wannan zara magana ya tasbiruna amla wa bashirin sabirina lil bala'i bil janna ya albishir ga wanda suka hakuri bisa bala'i da aljanna bijadawa aya fata abubuwa kenan almutalafati min halakara da zare gaini wannan da mutum sa kenan ala nakbiru za mu jaraba ku liyan zar zalika lil malaika saboda wannan bayani ga malaiku kenan wani barakun da kuma sashin naku wannan sabara wanda ya hakuri falahu rida yadda ya tabbata gare shi wannan jaza wanda ya dadani falahu suru kushi ya tabbata gare shi qawluhu bil janna da ina janna muta'allaqun bi bashara wal ma'ana bashirhum bil janna yi masa albishir da samun aljanna min gairi sabiqati azab ba ta da gabacin wani azaba ba kuma allazina sune wadanda allazi ashara bi zalika ila anna allazina kabara lil mutada mahzu wa qim ya kuwa fi jawab as-su'al al-muqaddar qawla al-bana ci gaba ce kenan makzuba min ki wa kila kace innal lazina nata lasabirina huwa sana shine mafi kyan nata wa kila kace mansubun ala al-madahi abin wa nasaba ne bisa madahi yaba bi ilm mahzum da bai mazumi kenan takadiruhu amdahu yana bansa wakila aka ce mutada kabaru labarin su kaulu ulaika kuma lazina za sabarun musibatu sune idan musiba ta same su balan bala'i kenan karu ce inna lillahi mulka muna Allah ne mallakan sa wa da duk bayan Allah ne ya falu bina ma ya sha'u Allah yana aikata abin da ya ga dama da wa inna ilaihi raji'un mu masu goma ne zuwa ga Allah wallahi lahira bai jazina sai ya saka mana fil hadisi ya zo a cikin hadisi manastar ja wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan musiba lokacin musiba jarahu Allah biha Allah da ke sarki zai bashi lada a cikin ta sannan ga zai bashi lada a cikin ta wa kalama alai khaira Allah ya bar bashi alheri a cikin wabiya cikin sa annabi subhanahu nabi cewa bitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to biya an bitar da ita basar da sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa qala Aisha inna ma hadha misbah Nana ta ce wannan ai fitilla ne ba an mutuwa ba ne sai ka ce an mutuwa fitilla ta mutu annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce ya rasulullah wannan ai fitilla ne sai ka ce an rasuwa sai ka ce an yi rasuwa makala sai annabi ya ce kullum ma sa al-mu'mina duk abin da ya bakanta mu'mini rai wa huwa musiba wannan musiba ne rawahu Abu Dawud fi marasilihi Abu Dawud tana hadisi a cikin mursalan nasa to saboda haka duk abin da ya munna mu'mini to wannan musiba ne musiba ai musiban kana sawa ta karance ka ta karance faka da malar rashin dukiya ne au au nafsin ko rasa rai ne au juyin ko yunwa ne au kamin tsoro ga agai da ko na haka au do inna lillahi da mamlukun ma bin mallaka ni na Allah wa makalukun ma ban halatawa ne lahu ga Allah yatasarrafu bina ala ma arada Allah yana tasarrufi a cikin mu da abin da ya nufi وهذه المقالة وأن ذنشيني من خصائص هذه الأمة وأن إنا لله وإنا إليه راجعون وتنا ركتم خصوصيا وأن الأمة ولو كان لغيرهم تتاكد شيء قولون لكان ليعقوب تتاكد شيء النبي يعقوب جينا فقد يوسف فقال يا أسف على يوسف سيتي يا أسف على يوسف بيتي إنا لله وإنا إليه راجعون سيتي يا أسف على يوسف فقال لوكتم با إنا لله وإنا إليه راجعون sai ce ya su ba da yusuf walo ina wa inna ilaihi raji'una ai sayurun masu kuma ne zuwa ga Allah walo madansa jayi kale inna lillahi wa inna ilaihi raji'una walo ajarahu Allah fi ayi samiyarinsa Allah zai bashi lada a cikin ta bisarin take na wabil misbah ya zo a cikin misbahu littafi ne na yin larabci ajarahu Allah min babi baraba wa qatala wa ajarahu bil maddi lugatan sazatan za a samu idan ya saka mashi da lada kan ce an jarahu Allah ba shi lada
wa kalafa alai hayra musa musu wanda ya fi wannan ai mina gare ta imma bil akhirah ko al akhirah fakar kawai wa biya ko a cikin duniya wa bil dunya ko a cikin duniya wa man yabda bi akamil lahi wanda ya da hukuncin Allah wasu bare ya hakuri Allah ma sabu misabin da ya same shi wala hurida min Allah wannan zai samu yadda daga Allah ta'ala da ke sarki walakin musibatul dawa'il la walakin sai dai musibatul wala kulli musiba dawa illa al-maut wala kulli musiba dawa gyara wala kulli musiba dawa illa al-maut kowace musiba tana da magani illa al-maut sai dai mutuwa ba ta da magani likulli wala kulli musiba dawa illa al-maut kowace musiba tana da magani sai dai mutuwa alal kufr sakamci kaga wanda ya mutu na kafiri to musibar da ba ta da magani ke mutum yana kafiri ya mutu to kaga musiba ta auku wanda kuma gaskiya ba ta da magani duk musiban da Allah ya bawa to akwai maganin ta amma wanda ya rasu a kafirci an gama musibar da ba ta da magani ta auku musibar da ba magani ta riga ta auku sai dai Allah kyauta labarun fi sabri bala'i sashin safara cikin hakuri ya bisa bala'i ke cewa an saura ka saure badan bi mazagatihi lakin girma min asali an saura ka saure badan bi mazagatihi lakin girma min asali an saura ka saure badan bi mazagatihi a saura hakuri ka saura kamar citta ne bada a farko bi maza ka ci cikin ɗanɗanin nasa lakin a waƙi sai dai ƙarshen da nasa a hala ya fi zaƙi min al'asa daga zulma wa ƙala gairu bi ta masu kibin lahi duna gairihi min makarukatan lahi wani daga cikin masana Allah ya faɗa a cikin kwakwame Allah mutum ya kwakwame Allah kuma ba wani samin makarukatan lahi daga ababen halitta Allah ya ce cewa لكل شيء أباركته إبرو وليس لله إن باركت من يولي لكل شيء أباركته إبرو وليس لله إن باركت من يولي لكل شيء أباركته إبرو وليس لله إن باركت من يولي da kulle shayin ruwan kowane akwai canjin shi idan farat kan karabu da shi amma wa laysa lillahi in farat ta min iwari amma karabu da Allah ba iwari shi gaskiya haka idan ka rasa da Allah zai iya baka wani dan ya zama shine madadin wancan kan haka in ka rasa mata Allah zai baka wata mata da madadin wancan mata in ka rasa kudi Allah zai canza maka wani kudi ya zama madadin wancan kudi in ka rasa gari Allah zai canza maka wani gari ya zama madadin wannan gari naka bare kuwa ka gani idan ka rasa wasu masoya sai aka ga wasu masoya kuma sun zo na gosu bare kuwa duk abin da ka rasa shikenan sai ka aka maka wancan ka rasa iyayenka to shikenan sai a samu maka wasu sai su da matsayin kamar iyayen naka ne kuma duk abin da iyayen sa sai maka to su kuma su kamar su ne kamar iyayen naka za su yi maka to banda Allah idan ka rasa Allah to ba zai tsaya maka matsayin Allah shi Allah ba shi da canji za a yi sa samu canji shi لكل شيء إذا فارقته يوضو وليس لله باركت من يهدي قولوا قلت شاء إنما هذا مصباح أي شيء قليل أبني أنك كني أشي إنا لله وإنا إليه راجعون سبب شيء قولوا في مراسل أشكي حديثا مرسلين كلمة أحمد كلمة التجاني قياس المدرسة لما سلم ثم سلم النبي بيا كنت قوس الله إني شواهده وصل أبوه كم هذا آمين
Allah ki addinin mu amin mu da akidan daga sama baki da abinda muke jin tsoron Allah ka mana hijabi ga barinsa dukkan zanani Allah ka manta sigarsa amin gaban shari Allah kulle mana shi amin sana shi na alheri Allah ka samu shi amin abinda za mu ci mu sha mu sarafa mu sarafa mu sarafa mu sarafa amin Allah ki sharifa amin بسم الله